lokacin da mutum zai mutu zai ga abubuwa guda uku tun da yake bai taba ganin tashin hankali ga masu ba. Na farko shine lokacin da zai ido hudu da mala'ikan mutuwa mai daukar ran nan, ba wasa bane maganar haduwa da mala'ikan daukar rai, ba wasa bane. Jigajigan bayan Allah annabawa sun nemi su ga yadda mala'ikan rai ke daukar rai, ba su ji da daɗi ba. Na farko shine annabi Adam, ce yana so ya gani mala'ikan daukar rai ya suke daukar rai, ce ba za ka iya ba. Ya ce insha Allahu zai iya, a nuna masa. Da ya bayyana gare shi yadda yake daukar ran nan, da ya sume sai da ya kwana 7. Ya ce na gama ba za ka iya ba, kuma wannan ma na zo ma ne a yadda muke zo ma annabawa, sauki gare ta wannan. Annabi Ibrahim shi kuma ya ce wa mala'ikan daukar rai, ya ce nuna man yadda kake daukar ran mutanen banza. Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce insha Allahu zan iya. Ya ce to dan kau da kanka kaɗan. Ya kau da kai ya rikida, aka ce da ya rikida ya fitar da wasu hayaki, ya ga hayaki na fita ta hancin shi, ya ga wasu ƙaho, ya ji wani irin wari, ya ga wata irin sifa. Shi ma da ya sume, shi ba faɗi ma ko yaushe ya kai ko kwana ya ko ya aka yi ba, wallahu alam. amma da ya taso ya ce na gama ba za ka iya ba. Sai ya ce to wannan masifai ta ganinka ko ita kaɗai aka yi mutum ta ishi mutum, duk wata masifa ta isa. Ko a lahira ba za ka ƙara wata azaba ba, sai wannan kaɗai ta ishi mutum. Sau da haka babban abu ne, babba mai ƙarfi sosai, wanda ya kamata kowa ya ci tunani akan wannan, kuma labudda minha, dole zai zo wata rana. Mahma ta'ala al-layl fala budda min tulu'il fajri wa mahma ta'ala al-umru fala budda min dukhulil qabri. Duk yadda dare ya yi tsawo wata rana gari zai waye, duk yadda shekaru suka yi tsawo ba makawa wata rana sai an shiga kabari. Ya man bi dunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal fal mautu ya'ti fuj'atan wal qabru sunduqul amal. Aka ce ya kai wanda dogon guri kana ta ganin zaka kai kaza ya rudu, aka ce kawai kakka rudu, maganan za ta zo kawai, kuma za ta zo maka. Falmautu ya'ti fuji'a, mutuwa aksarin yadda take zuwa mutane tana zuwa ne sadda ba a tsammani, sai sadda ka gyara zama, kuma ba a maganan mutumin kirki ko maganan mutumin banza, in dai ta zo sai ka